kafin ya tafi kafin ya kaura daga nan ya tashi daga nan ya tafi Madina wannan sawun annabi ne ka gan shi shi nan sawunsa ɗaya da ya taka kafarsa ɗaya a nan can kuma ɗan yatsansa ne can to shi ne ka gan shi nan wannan sawun annabi ne ta nan ya bi kenan ya Madina ta nan ya bi ya tai Madina kaga sawun kafarsa daga wannan ɗagawar da ya ɗaga wannan kafar kawai ba ina idira kaga kafarsa nan da ya taka ya ɗaga babu ina idira sai a Madina to Madina tana ta nan kenan gaba da Kano tana santa nan kaga wani santa nan santa hakan da tana nan da ya daga da itaka daga nan babu inna idira sai Madina shine ake tafiya can ake yau sallolai da sauransu duk abin da kai roƙa nan iyaye da kakanni ne an sha zuwa ne da nan mu roƙi abubuwa muka tai na ga mu an roƙi ruwan sama kafin mu je gida Allah ruwan ya zubo anan gurin haka dama muka zo alwala muke yi wanda ce in muka yi alwala idan muka yi alwala shikenan sai mu zo sai muka yi alwala sai mu zo mu sa dan kafa mu kwaya ɗaya anan sai mu taka sai mu roƙi abu mutum ɗaya zai sa mutum ɗaya yanzu in yi alwala sai ya sa kafa shi ɗaya a wayan kuka taho da yawa muka taho da yawa mutum ɗaya zai sa to ɗaya shi limamin shikenan sai a roƙi abubuwan da ake bukata ni a da muke abin nan anan